الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا ولمن استمسك به هدى ونورا والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى والبينات سراجا منيرا نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار amma ba'du godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan wani dangi na yabo mamallakin kowa da komai gaba daya wanda ya sake kaddara haduwar mu a wannan yammaci na ranar Laraba 24 ga watan Safar shekara ta 1433 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya dace ma 18 ga watan 1 shekara ta 2012 takaitaccen lokaci ne wanda muka saba gabatar da takaitaccen darasi na tafsirin alqur'ani har yau da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala muna cikin sura ta 6 a bangaren lissafi suratul an'am kafin darasi ne yau insha Allah ta'ala ba laifi idan da yan tambayoyi suna iya gabata na'am yana kasuwa idan wani ya tafi sai kudi ya baka kai kasuwa kuma abin da ka samu da rin da shi da kai da kai da zai ko na'am sai ya zama to kai kana kasuwa da kudin ka shi kuma sai samu wani kudi shi wanda bai kabe na ka sai ya baka ya ce inda wani ne ba kasuwa wani ke hannu a da gurin ka kinan ba ni zai a gane cewa shi wani kudi gari da kai kawo ana iya kaida fuskaci ga kuma zan baka wanda yana ni wai misali kai ne kana da jarinka kana juyawa yau da gobe wani dan uwa akwai kudade a wajensa sai ya ga cewa maimakon kudaden nan a bar su a yi ta ajiya wani gaya wato a juya a hada a yi kasuwa abinda aka samu na riba in yaso a raba to kuma kasancewar shine dan uwa yake cewa dukiyar a kwatsa take baka san ba iya gurgudan abin da aka saida na riba da tijarin nashi ma'ana da kudin nashi da tijarin naka ka hada shin za a iya yarjejeniyar duk sati ka dauki wani abu ka bashi bai ya halatta an gane ku saboda akwai nau'i na zalunci kuma dangane da kai wanda kake juya wannan kin wani lokaci kuma dangane da wanda yake mai dukiya iya abin da za a yi sai ka lissafa nawa ne ya baka kina wannan iya abin da ya baka to sai ka ware wasu kudade daga cikin naka ko kuma ka hada da naka gaba ɗaya sai ka kiyasta naka ni dai duka dukiyata abin da nake juyawa ba su wuce ba miliyan 2 shi kuma wannan iya abin da ya kawo a hada miliyan guda ce to sai ya zamanto a sayo kayan kasuwa lokaci zuwa lokaci sai a yi lissafi me aka samu na riba idan aka samu iya abin da aka samu na riba sai a kasa wannan riba iya gurgudan hannun jarin kowa kenan in kai hannun jarin ka ya linka nashi ma'ana kai kana da kashi biyu shi yana da kashi daya kenan sai a raba riba kashi uku shi a bashi kashi daya kai ka dau kashi biyu haka kuma in aka samu asara hannu za ku raba asara ta tsakani an gane ku idan aka samu asara kuma dole za a raba asara saboda wato sharika ce aka yi ma'ana sususti ne aka yi an hada karfi wato za a yi kasuwanci wanda nau'i ne daga cikin nau'ika waɗanda yake na mu'amala a shar'ance musamman wajen siye da sayarwa a kasancewar misali da naka da nashi gaba ɗaya su ne za a wannan kai iya abin da yake saboda daman kana juyawa ne iya wahalhalinka da duk bukatunka cinka da shanka a cikin wannan dukiya za a dinga yi iya abinda aka samu na riba kenan tunda yana da hannun jari ya zuba kudin shi wajen miliyan guda kai kana da miliyan 2 kenan iya abinda aka samu na riba sai aka sa uku zuwa lokaci zuwa lokaci kenan za a yi lissafi a ga menene aka samu an gane ko in kuma bari ma za a yi sai shekara a yi lissafi a ga menene aka samu na riba
iya abinda aka samu na riba kenan sai a bashi ka san shi kai ma ka rike ka san ka kuma iya abinda aka samu na asara kuma hannu kowa ma dauka sai amma kai da kake dawainiya da dukiyar kenan duk wasu bukatun ka zaka yi a cikin wannan dukiya da cinka da shanka da duk wasu bukatu zaka yi amma maganar ayyukan ga duk sati kaza zan baka na riba to kana da tabbacin cewa kowane sati zaka ci riba kenan shi iya riba ya sani shi bai san faduwa ba kenan ba bambanci tsakanin haka da mu'amala ta banki da shi wanda ita banki kawai wanda ya kai mata kuɗi ajiya za ta juya kuɗin shi kenan shi kawai riba ya sani bai san asara ba to wannan shine ya haramta kasuwanci kenan yanda ka san riba to haka ya dace kuma ka san da cewa akwai asara na'am tun da yake cikin halin blog na'am ya yi ma bai da sai ko da kaza cewa ya san ma shi ko wani da wani kaza da yake cikin wata ba zuwa wani lokaci da ya dawo sai suka ba shi cewa wai misali mutum ne yana cikin halin bulaguro ya turo ma matar shi takarda ta saki takardar sai ta fado hannun mahaifansa mahaifansa sai suka koyi takardar suka ki isar da ita ga matar lokacin da Allah ya dawo da shi suka lallashe shi suka bashi hakuri cewa yayi hakuri ya barta to wayaya matsayin wannan saki ya auku ko bai auku wannan saki ya rigai ya tabbata me yasa saboda ya rigai ya aika takarda kuma alhali wadannan sun rigai sun ga takarda duk da cewa kai tunda labari bai cin mata ba cewa shi tunda ya rigai ya rubuta takarda in ya rigai ya rubuta takarda kenan ya aika da cewa akai mata shi wanda aka ba ya kai shine yake kaiwa wannan a matsayin tasa ko yake kwarai wannan saki ya tabbata iya kuma gwalgwadan abin da ya rubuta shi inda a ce kasancewar shine ya dawo ya amshi takardar kafin akai kamar misali kai ne ka rubuta takarda ka bada akai ma mace a matsayin ka sake ta ka dawo ka amshi takardar kafin a isa to wannan shikenan kenan ka janye wannan saki bai rigai ba ya sadu zuwa gare ta amma in ya rigai ya isa zuwa gare ta to shikenan wannan ta tabo daidai yake da ka wakilta mutum ka ce je ka kasa kaman wanci kafin ya isa ka bishi kace a addini sakon da na baka na fata inda bai rigai bai isa ya furta masa cewa ka sake ta to wannan bai saku ba haka in ka rubuta takarda ka bashi kai mata idan bai isa ba ka amshe takardar shi kenan ka janye wannan saki to amma wannan ya rigai ya bada akai mata kaiwa ne kawai ba yi ba kuma da ya dawo ai lallashin shi akai na cewa ya janye kenan ma'ana ya maido ta amma wannan saki ya rigai ya tabbata na'am wala kamar zama ya gama kuda kanin baban ta kuma ka yi shi kenan dole ne ya ga mu ne ya shi ko kai wai misali kanin mahaifinka kai ka fi shi shekaru an gane ku zama ya hada ka da shi guda daya ko ma zama bai hada ka ba da shi guda daya wai shin wajibi ne kai masa biyayya kan yanda kake ma mahaifinka biyayya kwarai yana da haƙƙin biyayya dan uwan mahaifi shi ma matsayin uba yake ko da ka fi shi shekaru an gane ko illa kasancewar kai a girman da ka fi shi to kai ma kana da wani haƙƙi ne ya darjanta ka a matsayin cewa ka fi shi shekaru kuma shi ma yana da haƙƙin ka girmama shi me yasa saboda dan uwan mahaifinka ne na'am kuma yanda ake shi so cewa kan mutum da jan a cikin masa karanta Qur'ani yana karatu yana hawa na'am kuma kan mutum shi sai shi ya ce cewa karantawa daga bakara da bakin inda ke iya kuma za ka karanta da mutum ya sai wai dangane da fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar kiyama a aljanna za a fada ga makarancin alqur'ani me ake nihi da makarancin alqur'ani wanda ya haddace wani abu na alqur'ani za a ce masa karanta abinda ka haddace na alqur'ani yana karantawa darajar shi tana daukaka yana karantawa darajar shi tana daukaka iya bakin matsayin shi aljanna bakin inda harda shi ta tsaya to shine dan uwa yake cewa shin sai in ka kamo ne daga bakara ko kuma inda ka haddace ma'ana wasu surori da daban wannan ba sharadi bane cewa sai in ka kamo daga bakara in fatiha kadai ka haddace to zaka daukaka wannan wani matsayi ne na daraja na musamman ga wanda yake makarancin alqur'ani bakin iya abin da ya haddace bakin matsayin shi an gane ku wannan kenan wata daraja ce ta musamman da Allah ya kebance ga waɗanda suka dukufa akan haddace littafin sa
suna da wata daraja duriya akan waɗanda ba su haddace alqur'ani ba a gidan aljanna koda sun yi tarayya a wani matsayi to shi matsayin wanda ya haddace alqur'ani za a ce masa karanta yana karantawa darajarsa tana daukaka bakin iya matsayinsa bakin iya inda haddashi ta tsaya to dan haka in fatiha ka haddace ko wasu sururi waɗanda suke na ƙasa sune za ka karanta bakin iya abin da ka haddace na'am kasancewar a lokacin da labari ya cin mata ita a lokacin nan zata wato dau lissafi na fara idda dan ita mace duk lokacin da labari bai cin mata ba to ba maganar ci ta a matsayin mace aure take inda za a tambaye ta ita ba ta sanin cewa suke ta to amma shi wancan wanda ya ba takarda tuntuni ya shaida masa tunda mai Allah ya ce wa ashhidu zawai adli minkum tunda takarda ta riga ta je hannunsa ko da yake ya ba wani ai tuntuni ya riga ya shaida cewa ya suke ta an gane ku kenan ita a lokacin da labari ya cin mata daga wannan lokaci ne za ta dole saki inda a ce takaddar shi ya kuye kayan shi bai isan mata ba ko kuma ya bu baya ji ya amsu mu gane bambanci shi wannan fa ba shi ba yace a dawo da takaddar shi mutuntuni ya riga ya gama ya fike ta yayinki ne akan haka kenan shi wanda aka bashi takaddar shine ya kuye yake isar da ita na'am wajen gane da ka sayi babur ko mota ko wani inji wanda yake na nika da sauransu kullishin ga da mai abu cewa duk a sati kaza za ka kawo mu misali ka bashi babur duk wuni na Allah abinda nake bukata ka kawo shi ka guda shi ma wannan nau'i ne na mu'amala wanda baya halarta saboda ba shi da tabbacin samun jikka guda a wuri takan iya yiwuwa a samu sama da haka takan iya yiwuwa kuma a kasa samu kasa da haka kuma takan iya yiwuwa rashin lafiya ta kuntar da shi ko kuma babur ya baci shin kawai lissafa kudaden iya kwanukan da zai kawo maka iya abinda za ku yi yarjejeniya da shi anan hanya wadda take halartacciya je ka kai aiki da wannan baburkin abinda ka samu a yi ne zamu kasa shi kashi 10 misali kai kana da kashi 3 ko kuma kana da kashi 5 ina da kashi 5 injika 5 ya samu a yi ne kenan kai kana da 2 da rabi shi yana 2 da rabi idan jikka guda ya samu a cikin wannan yinin kai kana da dala 100 shi yana da dala 100 an gane ku in ba a samu ba ko dala kuma shi kenan kowa sai ya hakura wannan shine hanya wadda take halartacciya dangane da irin wannan mu'amala amma naka bashi kawai ka jije ka ni duk wani kaza za ka kawo wannan bai ya dacewa shi ba saboda kasancewar sai je ya wuni wani gun bai samu ba wani gun kuma a wuni sai haka sai samu kamar wata jikka goma ko sama da haka to dan haka irin wannan duka bai ya dacewa kawai iya abin da za ku yi yarjejeniya ce ka abin da ka samu mu raba ba kai kana da rabi ni ina da rabi in nawa aka samu kawai tsakiya in aikin jikka guda kai to mu raba tsakiya in aikin jikka goma kai mu raba tsakiya bakin gurgudan iya abin da aka samu shine za a raba kuma shi iya aiki zai gyara kuma akan kai yake kai mai abu saboda kai abu ne wanda yake mallakar ka kuma shi amintacce ne iya abin da zai yi ya lallaba ya ba a hankali kar ya yi ganganci kar ya yi garaje ya dauki wannan dukiya matsayin tashi ce saboda an yarda da shi ne aka danka masa to lokaci ya tafi na to waya wani hadisi albarakatu ma ala akabir ko ma akabir waya albarka tana tare da manyan lalle wannan ban taba jin shi ba in ba yanzu ba kamar kuma makamancin shi wata magana da take yawo ta kowan nayi dan riba ce abin da ke aljihun mutane musamman sufiya sai su ringa cewa waya albarakatu tushtara
waya albarka sai yin taki ma'ana ku zo ku musu hidima domin ku samu albarka wato darasi da ya gabata da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala kamar yanda muka faɗa muna cikin suratul an'am mun tsaya karshen wato aya ta 69 wadar Allah subhanahu wa ta'ala wanda kafin ita shine Allah yake cewa wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qawmir zalimin وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون ubangiji ta'ala ke cewa wa idza ra'aita allazina yaquluna fi ayatina ubangiji ta'ala yace idan kaga wadanda suke kutsawa game da ayoyinmu wace irin kutsawa shine wajen izgili idan kaga mutanen da suke izgili da ba'a dangane da ayoyin ubangiji tabaraka wa ta'ala ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ubangiji ta'ala yace fa a'rid anhum kauda kai game da su an gane ku karka taya musu ubangiji ta'ala yace ka kauda musu kai hatta yakhudu fi hadithin ghayr wato sai sun kutsa a cikin wani zance wanda yake na daban me ake nihi da kauda musu kai anan ma'ana ka tashi daga wannan mazauni ka bar shi abu na farko dai baka tashi sai in ka gabatar musu da gargadi kai musu nasiha ka nuna musu izgili da ayoyin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin sa kafirci an gane ko domin duk mutumin da yayi izgili da ayoyin alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to wannan babu wani tantama dangane da kafircin sa ma'ana yayi bidda kamar yanda zamu iske a cikin suratul tauba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa lokacin da suke kan hanya ta zuwa tabuka wasu jama'a na munafikai sai suka ringa izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa ai mu ba mu taba ganin mafi kwadayin cika ciki da ƙarya ta harshe da tsoro a bagen daga sama da waɗannan makarantan namu wa suke nihi da makarantan mu manzon Allah da mabiyansa wannan mummunar magana kai tsaye sai ta fada kunnan wani sahabi yace wallahi sai na tafi na fada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da kuka fada wannan sahabi kafin ya isa saƙo sai ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga saman bakwai ubangiji ta'ala ke cewa wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab kul a billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna afu an qa'ifatin minkum nu'adhib qa'ifatan bi annahum kanu mujrimin ubangiji ta'ala yace ma manzansa da zaka tambaye su waɗannan jama'a waɗanda suke kutsawa game da ayoyin mu game da izgili la yaquluna Allah yace za su baka amsar cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab ai irin wannan maganganu da muke muna kutsawa ne a cikin hira wargi ne muke domin musari mu san tafiya Allah yace kul ga ya musu a billahi shi yanzu da ubangijin da ya halice ku wa ayatihi da ayoyinsa wanda ya saukar ma manzanku wa rasulihi da shi manzan kuntum tastahzi'una ko kasance kuke izgili Allah yace la ta'tadiru kada kafartum ba da imanikum dan haka kada ku ba da wani hamzari hakika kun kafirta bayan imaninku to anan shine ka'ida malamai suka ce ko da wasa mutun yayi izgili da alqur'ani ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan to tabbas ya kafirta an gane ku to a farko kafin ka tashi iya abinda zaka yi sai kai musu wa'azi kai musu nasiha idan kenan wannan kasancewar ɗan uwanka ne musulmi waɗanda sun jahilci haka in ku daman waɗanda suke kafirai ne daman an faɗa musu ba yau ba
sun kiji to wannan karfe sai ka kauda kai ka tashi dan duk lokacin da dan uwanka musulmi yayi kuskure wajibi ne akan ka kai masa gargadi shine Allah ya ce idan kaga waɗanda suke kutsawa game da ayoyinmu izgili Allah ya ce fa a'rid anhum wato ka bijire game da su ma'ana ka kauda kai ka tashi ka bar musu go hatta yaqulu fi hadithin ghayri Allah ya ce har su kai lokacin da za su kutsa cikin wani zance na daban wanda ba izgili dangane da ayoyin alqur'ani ba izgili dangane da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu idan shaytani ya mantar da kai wato tashi dangane da ban su ma'ana kana zaune da su sai suka kutsa game da yin izgili dangane da addinin musulunci to shaytani sai ya mantar da kai tashi ka bar musu mahallin shine ubangiji ta'ala yace fala taqud ba'da dhikra bayan tunawa to karka ci gaba da zama ma alqaumil zalimina tare da jama'a waɗanda suke azzalimai masu izgili da ayoyin alqur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana lokacin da suke izgili sai shaytani ya mantar da kai ka ci gaba da zama da su to bayan ka tuna cewa Allah ya haramta ci gaba da zama da wanda yake izgili da ayoyinsa to shine Allah anan yayi hani yace to karka ci gaba da zama tare da mutane waɗanda suke azzalumai sai ka tashi ka bar musu anan an jingina mantuwa ga shaytani domin sharri ce tare da cewa tunawa da mantuwa gaba daya halitta ce ta ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake da mallakar ta shi yake tunatar da bawan shi kuma shi yake mantar da ita yake mantar da shi to amma shi dalladabi ubangiji ta'ala ba a jingina masa sharri tare da cewa shine mahaliccin sa sai dai duk wani abu wanda yake na alkhairi jingina masa ake kamar yadda yake cikin addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wal khairu kulluhu bi yadik sai yace wa sharru laysa ilayka alkhairi gaba ɗayan sa a hannunka yake ya ubangiji na yace sharri kuma ba a jingina maka ma'ana ba daga gare ka yake dan haka ita kuma mantuwa wato abu ce wanda take maimuni dan haka anan sai ya ce wa in ma yunsiyannaka shaytan idan shaytani ya mantar da kai kenan tashi ka bar musu mahalli to Allah ya ce ba'da dhikra bayan tunawa fala taqud kada ka ci gaba da zama tare da mutane waɗanda suke azzalumai dan haka makamancin wannan aya shine fadar Allah subhanahu wata'ala lokacin da annabi Musa alaihi salam suke tafiya da almajirin sa da annabi Musa yace masa atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba qala ara'aita idha awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba an gane ku ash-shahid chai wama ansanihu illa ash-shaytan yace ba komai ba kowa bai mantar da ni dangane da wannan kifi na tuna da dauko shi yace inna shaytanu face shaytani shine ya mantar da ni to a wannan wasu malamai suke cewa to shin mantuwa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shin ya halatta yi mantuwa ko kuma bai ya halatta yi mantuwa domin wasu cewa suka yi anan wa in ma yinsu yannaka shaytanu al'umma sa ake ni an gane ku kamar su wato sufiya da sauran su cewa suka yi ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mantuwa in ma yayi mantuwa kawai kasancewar wato da gangan ne dan a shar'anta ma al'umma a nuna musu cewa akan iya yin mantuwa amma ba dan yana yin mantuwa ba an gane ku kauli na biyu malamai suka ce kwarai manzo Allah yana mantuwa kamar yanda kowa yake mantuwa saboda yayi tarayya da sauran bayi ta wannan fuska domin rashin mantuwa sifa ce ta ubangiji tabaraka wa ta'ala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa ubangiji ta'ala shine baya mantuwa don haka kuma dalilai sun wuce a lissafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi wanda yake sahihi na cikin sahihai manzon Allah yake cewa inna ma ana bashar an saka matan saun fa idza nasitu fa zakkuhuni manzo Allah yace ku san da cewa kadai ni dai mutum ne ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa manzo Allah yace in har na manta ku tunatar da ni kaga wannan da kansa ya fada waka a bakin mai ita tahida yace ni dai mutum ne yace ina mantuwa kamar yadda kuke yin mantuwa in na manta manzo Allah yace ku tunatar da ni
kamar yanda hadisi ne sahihi yana cikin Bukhari da Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji wani sahabi na karatun alqur'ani manzo Allah sai yake cewa laqad azkarani ayata kaza wa kaza kuntu unsituha yake cewa hakika wani ya tunatar da ni aya kaza da kaza wadda na kasance da an mantar da shi ita an gane ko na kasance an mantar da ni wannan aya amma yanzu ya tunatar da ni ita kaga wannan shi ma dalili ne wanda yake tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato na mantuwa kuma hadisi na cikin sunan Tirmidhi manzon Allah yake cewa nasiya adamu fa nasiyat yace zurriyatu Adam yayi mantuwa dan haka kuma zuri'a shi su ma sai suka gaji mantuwa. An gane ku? Kamar yanda Allah ya ce wa laqad ahidna ila Adam min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. To dan haka shine anan Allah ya ce idan shaytani ya mantar da kai tashi dangane da barin waɗanda suke izgili da ayoyin mu Allah ya ce kar ka ci gaba da zama tare da mutane waɗanda suke azzalima. Sai Allah ya ce wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay. Walakin zikra la'allahum yattaqun Allah yace babu wani abu wato na kamu da ukuba min hisabihim dangane da sakamakon wadanda suke izgili da ayoyin mu alal ladina yattaqunaka wadanda suke tsara dokokin mu ma'ana duk wanda ya bi dokar Allah lokacin da ake izgili da ayoyin alqur'ani ka tashi ka bar musu wuri to duk abin da zai same su na ukuba a gobe kiyama ba zai same ka saboda ka tsara dokar ubangiji tabaraka wataala ka bu umarni shi cewa duk mai izgili da ayoyin sa kar a ci gaba shine yace wa ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay babu wani abu na sakamakon waɗanda suke izgili da ayoyin akan waɗanda suka tsara dokokin mu sai yace walakin zikra sai dai iya abin da yake kanku Allah yace ku tunatar da su ma'ana ku yi musu gargadi an gane ku ma'ana ay zakkiruhum zikra walakin zakkiruhum zikra ku tunatar da su tunatarwa ku yi musu wa'azi ku nuna musu cewa haka bai dace ba la'allahum yattaqun wato ko sun tsara dokokin mu ma'ana su yi mana biyayya su daina izgili da ayoyin yau kenan insha Allah za mu kashi aya ta 70 a'udhu billahi minash shaytanir rajim qala Allah tabaaraka wa ta'ala وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبصل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبصلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل أنا أدعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين Ubangiji ta'ala yake cewa wazar ladina takhadhu dinahum lahawan la'iban wa lahawan Ubangiji ta'ala ya ce ka rabu da waɗanda suka maida addinin su wargi da shagala ma'ana duk mutanen da suka maida addinin su kayan wargi Allah ya ce ka raba hanya da su an gane ko wasu malamai suka ce abinda Allah yake nufi anan domin duk wasu jama'a kowanne Allah ya sanya musu wato idi wanda idin nan kuma shine addinin su amma sai suka maida addinin nasu wargi kamar yadda Allah ya ce wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya ma'ana su iya abinda suka maida addinin su wargi mu kuma addinin mu sai ya zamanto ibada ne wannan idin mu sai ya zamanto ibada ce idan ka dauki idin layya da idin azumi wato sallah ce da kabburi haka kuma idan ka dauki wato jumu'a idi ne wanda yake na jama'a ta musulmi wanda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana sallah a cikin ta an gane ku kenan su wane ne ake nihi waɗanda suka rike addinin su anan su ne kafirai ubangiji ta'ala yace wazar ladina takhadhu dinahum la'iban wa lahawan ka rabu da waɗanda suka maida addinin su wato abun wargi da kayan shagala lafazin allahu shine wargi wanda ya wuce iyaka wanda ke mantar da mutum kwata kwata abinda zai amfane shi da abinda zai cutar da shi
idan aka ce Al-La'ib shine karamin murgi wanda dai kana wasa amma bai mantar da kai dangane da abin da amfanin shi zai dawo kanka an gane ko kuma kana nisantar duk abin da sharrin sa da muguntar sa zai kasance a kanka amma idan aka ce Allahu shine babban murgi wanda kwata kwata wannan abin shi ya dauke maka hankali ba ruwanka da abin da zai amfane ka ko abin da zai cuce ka shi wannan wasa shi ka sa gaba to haka suka maida addinin su shine Allah yace wa garratumul hayatud dunya wato rayuwa ta duniya ta rude su ba iya abin da babu wani abin da suke bukata illa rayuwa ta duniya ta jin dadin ta Allah yace ka rabu da masu irin wannan hali sai Allah yace wa zakir bihi wato kai gargadi da alqur'ani an tubsala nafsun bima kasabat wato tun kafin a meka rai zuwa ga halaka a sanadiyar abin da ta aikata an tubsala aini Allah tubsala dan kada a meka rai zuwa ga halaka bima kasabat a sanadiyar abin da ta aikata Allah yace ima zaka gargade su da alqur'ani domin gargadi da alqur'ani shine yake zame ma bawa shamaki tsakanin shi da halaka ta duniya ko ta lahira idan ya bi shine Allah yace masa wa zakir bihi wato igargadi da alqur'ani an tubsala nafsun bima kasabat dan kada a meka rai zuwa ga halaka bima kasabat a sanadiyar abin da ta aikata kenan anan sai ka ce li Allah tubsala nafsun dan kada a meka rai zuwa ga halaka bima kasabat a sanadiyar abin da ta aikata shine da miyagun ayyuka laysa laha min dunillahi waliyyu ran da aka meka ta zuwa ga halaka ko ba ta da wani makusanci wanda zai hana Allah ya azabtar da ita wala shafi'u ko wani mai ceto da zai cece ta an gane ku wa in ta'dil kullu adl wannan rai da aka meka zuwa ga halaka Allah yace da za ta yi bilin kanta matukar bili Allah yace la yu'khadhu minha ba za a karbi wannan bili ba ma'ana da za ta bada cin hanci cewa a kubutar da ita dangane da wannan azaba komin yawan bilin Allah yace ba za a amsa ba karin wannan ayoyi sun gabata innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahdihim mil'ul ardi zahaban wa law iftada ulaika lahum azabun alim wa ma lahum min nasiri ubangiji ta'ala yace wadanda suka kafirce mana suka mutu halin suna kafirai ubangiji ta'ala yace dayan su inda zai dauki zinari ga cikin kasa ya bada domin yayi bilin kanshi ubangiji ta'ala yace ba za a karba masa ba kuma makomar su ita ce wato wuta sun cancanci azaba wanda take ma'abuciyar dadi kuma ba su da wasu mataimaka wadanda za su kawo musu agaji su hana Allah ya azabtar da su kamar yanda can Allah yace innal ladina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum sai yace wala kum azabun muqim ubangiji ta'ala yace lalle wadanda suka kafirce mana da a ce duk abin da ke ban kasa na dukiya mallakar su ne wa mithlin shi sa hada ubangiji ta'ala yace su bada wannan dukiya linki biyu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyama dan su fanshi kansu dangane da azaba ta yinin alkiyama Allah yace ma tukubi da minhum ba za a karba musu wannan dukiya ba Allah yace tare da haka kuma sun cancanci azaba wanda take madawwamiya to dan haka wannan na nuna mana tun a cikin hali na rayuwar duniya mutun yake iya bilin kansa akwai lokacin da koda ka nemi bilin to ba za a karbi wannan bilin naka ba ma'ana koda zaka nemi fansa to ba za a karbi wannan fansa shine yini wanda yake na alkiyama amma a nan rayuwa ta duniya zaka iya fansar kanka ta yaya zaka fanshi kanka shine ka dora ta akan tafarki na ubangiji tabaraka wataala iya abin da yace kai kai abin da yace ka dena ka dena amma matukar wato mutuwa ta zo ko bayan an gane ko mutun ya shiga cikin hali wanda yake na fitar rai ko kuma bayan mutuwa ba yanda za a yi duk abin da mutun zai bada da sunan cewa yayi fanshi kanshi to ba za a karba ba shine anan ubangiji ta'ala yace wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadhu minha wannan rai wanda aka meka ta zuwa ga halaka Allah yace da za ta yi fanshi kanta matukar fansa Allah yace la yu'khadhu minha ba za a karbi wannan fansa ba an gane ku domin yini alkiyama yini ne wanda yake ba fansa kamar yanda aya ta gabata wata ku yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an
ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون سي الله يجي أولئك waɗannan allazina ubsilu bima kasabu waɗanda aka mika su zuwa ga halaka a sanadiyar abinda suka aikata na miyagun ayyuka lahum sharabun min hamim Allah yace sun cancanci abin sha wato na ruwan zafi wa azabun alimun da azaba wadda take ma'abuciyar radadi bima kanu yakun dangane da abinda suka kasance a rayuwarsu ta duniya suna kafirce ma ubangiji tabaraka ta'ala an gane ko wanda wannan ruwan zafi ya sha bamban da ruwan zafi wanda yake na duniya ruwan zafi ne yanda Allah ya sifanta mana tamkar kunkunin mai haka yake wa in yastajisu yugasu bima in kan muhud yashmi wujuh bi isa sharab wa sa'at murtafaqa idan ɗan wuta sun nemi a kawo musu agaji saboda tsananin kishirwa Allah ya ce sai a ce maka musu bima in kan muhud wato da wani ruwa wanda yake kamar kwankonin mai ko kuma almuhul kace kamar narkakkar tagulla yashwil wujuha wanda ke kona fuskoki ma'ana daga dan wuta ya kare fuska kafin ya sha gaba ɗaya namun fuskar wal iyazu billahi ya zagonye sannan kuma Allah ya maida halittar shi kamar yanda yake duniya dandana azaba to shine ubangiji ta'ala yace waɗannan waɗanda aka meka su zuwa ga halaka ubangiji ta'ala yace lahum sharabun min hamim sun cancanci abin sha wato na ruwan zafi wa azabun alim da azaba ma'abuciyar radadi bima kanu yakfurun dangane da abin da suka kasance a rayuwarsu ta duniya suna kafirce ma ubangiji tabaraka ta'ala kina wannan aya abin da take nuna mana lokaci kafin ya kure shine mutum yake gyara alaƙar shi tsakanin shi da ubangiji tabaraka ta'ala amma idan lokaci ya kure duk abinda mutun ya mallaka inda zai bada dukiyar duniya gaba ɗaya su linki bi domin ya fashi kanshi ba za a karba ba duk mutumin da ya mutu akan kafirci shine ake nufi sai Allah ya ce qul anad'u min dunillahi ce da su shin yanzu wani Allah subhanahu wata'ala shi zamu bauta ma malayan fa'una wanda ba zai amfane mu ba idan mun bauta masa wala yadurruna kuma ba zai cutar da mu ba idan mun daina bautarsa wani raddu ala aqabina yanzu mayar da mu za a yi akan digadigan mu zuwa kafirci ba da iza hadana Allah bayan Allah ya shirye da mu zuwa wannan tafarki madaidaici in har muka karba kiran ku kenan muka koma baya muka bauta ma wani ubangiji tabaraka wa ta'ala kenan misalin mu ya zamanto kalla bistaha wa tushayatin tamkar mutuman da shaydanu suka batar da shi fil ardi adukar daji hayran wato yana kai kawo saboda imwa anani ku wato nan Allah misali ne yake fada ma manzon shi cewa ya gaya musu anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wa la yadhurruna shin yanzu wannan Allah zamu bauta ma wadanda abinda ba zai amfanar da mu ba idan mun bauta masa wala yadurruna kuma ba zai cutar da mu ba in har ban bauta masa ba wani raddu ala aqabina amma yadda mu akan dugadigan mu na kafirci bayan Allah ya azurta mu da musulunci shine ce ba da izhadana Allah bayan Allah ya shiryar da mu ma'ana ya dora mu akan wannan tafarki madaidaici kenan in har mun karba kiran ku mun koma zuwa kafirci misalin mu shine misalin kallazista hawatu shayatin fil ardi hayra tamkar mutumin da shaydanu suka batar da shi a dokar daji wato yana kai kawo saboda imwa lahu ashabu kuma mutumin da yake da abokai yad'unahu suna kiran shi ila al-hudatina suna ce masa zo zuwa hanya ga hanya nan shine anan malamai suka ce misalin da Allah yake sanyawa mutum ne yake tafiya a cikin dokar daji shaydani ya badda shi wanda a Hausa ake cewa gwaigwai ya daukewa ne ma'ana ya badda shi an gane ku su da yawa ana samun irin haka kamar kasancewar shaydani ya nuna maka ga hanya alhaji shi kuma ya badda ka to sai ya zamanto kana da abokai shi yana kiran ka zo ga hanya su wannan abokai bana karkabe shi zo ga hanya nan wannan ita ce hanya ta gore to wannan shine misalin mu da ku ma'ana mu muna kiran ku cewa ga hanya wadda take madaidaiciya shine kadai ta Allah a cikin ibada shi kuma wannan wani yana kiran shi shine shaydani cewa ga hanya
wannan ita ce hanya wadda take mafi dacewa ma'ana bauta ma wannan Allah shi yana kiran shi shi yana kiran shi kenan idan ya bi kira na sheidani wannan ya halaka ya tafi idan ya bi wato kasancewar kiran da abokansa suke masa to wannan kuma zai shiri zuwa hanya wadda take madaidaiciya yaya mu muna kiran ku zuwa kadai ta Allah a cikin ibada ku kuma kuna kiran mu zuwa bauta ma wannan sa kenan in har mun bi ku to mun zaman to tamkar wanda sheidani ya badda shi a cikin dokar daji wanda ƴan uwan shi suna ce masa zo ga hanya sheidani yana ce masa zo nan kuma ya bi magana ta sheidani kenan ya bar abinda ƴan uwansa suke gaya masa kenan ya bi sheidani menene tabewa da halaka sun tabbata a kai shi amma inda zai karba kira ya bi waɗannan abokan tafiya to zai shiri zuwa hanya ya kubuta dangane da dukkan wani kanki to shine Allah ya ce ga ya musu anad'u min dunillahi shi yanzu wani Allah zamu bauta ma malayen fauna wanda ba zai amfanar da mu wani abu idan mun bauta masa wala ya duruna kuma ba zai cutar da mu in har ba mun bauta masa ba wani raddu ala aqabina yanzu mayar da mu za a yi akan dugadugan mu wato zuwa kafirci ba'da idza hadana Allah bayan Allah ya shiryar da mu in har mun amsa muku kenan mun zaman to kallar istaha wa tafshayadi tamkar mutumin da shaydanu suka batar da shi fil ardi azukar daji abinda ake nihi da al ard anan dukar daji kenan hayran wato yana imautacce yana kai karo ya rasa wazifi lahu ashabu kuma wanda yake da abokai yad'una hu suna kiran shi ila al-huda atina kenan suna cewa itina ila al-huda yaquluna lahu itina ila al-huda wato zo zuwa shiriya zo ga hanya ubangiji ta'ala yace kul ga ya musu inna hudallahi huwal huda lalle shiriya ta ubangiji tabaraka wa ta'ala ita ce shiriya a hakika duk wata shiriya bace ba hanyar ubangiji tabaraka wa ta'ala ita ce hanya wadda take madaidaiciya wa umirna li muslima li rabbil alamin ce da su mu an umarce mu me kauya da ji da bi ga ubangijin halittu gaba daya shi ya cancanta mu kade tashi a cikin ibada wa ana aqimu ssalata wattaqu wa huwa alladhi ilayhi tushrun wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al haqq wa lahul mulku yawma yunfakhu fis sur alimul ghaibi wash-shahada wa huwa al hakimul khabir ubangiji ta'ala yace ce musu dai wa ana aqimu ssalata ce da su ku tsaye da sallah wata kuku sannan ku tsara dokokin ubangijinku wa huwa allazi ilayhi tuhsharuna an gane ku shine ubangijin da za a taro ku zuwa gare shi bayan mutuwa ya sakauta muku da irin abin da ku shuka a rayuwa an gane ku umarni ne Allah ya ma manzansa ma'ana yace musu su tsaye da sallah wata kuku su tsara dokokin ubangiji wannan na nuna mana muhimmancin sallah domin tana daga cikin fiyayyun ibada dan haka Allah ya yi umarnin cewa su tsaye da sallah ce da su su tsaye da sallah wanda tsaye da sallar ku ba zai tabbata ba sai bayan sun yi kalima ta la ilaha illallah idan bayan kalima ta la ilaha illallah babu abu wanda yake mafi muhimmanci wanda za a umarci mutum sama da tsaye da sallah shine Allah ya ce wa ana aqimu ssalata ce da su ku tsaye da sallah wata kuku ku tsara dokokin ubangijin wa huwa allazi ilayhi tuhsharun shine ubangijin da za a taro ku zuwa gare shi bayan mutuwa ya sakauta muku da irin ayyukan wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq shine dai ubangijin da ya halicci sammai da kasai wato dan bayyana gaskiya ko kuma da gaskiya Allah ya halicce su sai ya ce wa yawma yaqulu kun fayakun a ranar da Allah yayi nihin halittar sammai da kasai gaba ɗayan su Allah yace kun yace ku kasance fa yakulu sai suka kasance kamar yanda Allah yake ni kenan yakulu sai ya zamanto wato kala kenan wa yawma aranar da Allah yayi nihin halittar sama da ƙasa da abin da ke tsakankanin su Allah yace ku zamanto kamar yanda nake nihi fa yakulu sai suka zamanto kamar yanda yake ko kuma wa yawma anan sai ka dauke ta akan cewa yinin alkiyama an gane ko idan alkiyama ta zo wa yauma a wannan yini ubangiji ta'ala zai fada gabayinsa gaba daya yace kun ma'ana ku mutu gaba daya sai su mutu kuma yace ku rayu gaba daya kuma za su rayu shine kenan ma'anar wa yauma yaqulu kun fayakun
imma ka maida zuwa yini na alkiyama ko kuma ka maida a ranar da Allah yayi nihin halittar sama da ƙasa da abin da ke zakan kanunsu. Ubangiji ta'ala ya ce kun fayakunu, ma'ana ku kasance kamar yadda nake nihi, sai suka kasance kamar yadda Allah yake nihi. Shine ya ce innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Qauluhu al-haq, fadar Ubangiji tabaraka wa ta'ala fada ce wadda take ta gaskiya. Alƙawalinsa alƙawali ne wanda yake na tabbas, babu sabani game da shi. An gane kuma ana zawwa alkiyama kenan. Sai ya ce wal qauluhu, ya ce walahul mulku, wato mallakar komai da komai gaba daya ga Ubangiji ta'ala take yawma yunfaqu fis-sur, a ranar da ake gusa a cikin gabo. Ma'ana mallakar komai da ka sani za ta koma ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin babu wanda yake da wuka da nama a rannan face shi. Amma a yau kana iya takamar cewa kai kake da mulkin kaza, to a ranar kiyama baka da mulkin komai. Duk wani wanda yake takamar yana da mulki a ranar a yau, to a ranar kiyama zai kaskanta, ba shi da mulki komai su kara zarra, kamar yadda Allah ya siffanta kanshi da cewa shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Don haka anan yace qauluhu al-haq, Ubangiji tabaraka wa ta'ala al-haq, fada ce wadda take ta gaskiya, ban makawa sai ta tabbata. Duk abin da ya fada to lokaci kawai za a kira. Sai yace walahul mulku, shike da mallakar komai da komai, yawma yunfaqu fis-sur, a ranar da ake gusa a cikin kaho. As-sur wato shine kaho, kamar yadda yake cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa riwaya wadda tafi shahara shine lafazin alqarn da yace kaifa an am, sai yace wa sahibu suri kadin taqamahu wa asga sam'ahu wa hana jabhatahu yantaziru mata yu'mar. Fa qala ya rasulullah wa ma ta'muruna, qala qulu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Manzon Allah yace ta yaya zan sake na ji dadi da rayuwar duniya, alhali ma abucin kaho ya kafa bakin kaho a bakinsa yana jiran wato a bashi izinin busawa ya busa. An gane ku? A wannan riwaya ya zo da lafazin as-sur. As-sur wato shine kaho, kamar yadda luga ce daga cikin wato harshe na Larabci, tare da cewa abin da yafi shahara shine alqarn, tare da cewa wasu malamai as-sur anan suka ce ajami ne na sura, ma'ana rana ce wanda Allah yake busa a cikin gangan jiki na jama'a kenan, shine suka dauki as-sur. Amma abin da yake tabbas wato kaho ne. An gane, wanda Ubangiji ta'ala ya wakilta mala'ikansa dangane da wannan busa domin tashin alkiyama. Wannan busa kuma busa ce uku. Busa ta farko shine wanda za a razanar da jama'a, kowa ya girgiza, kamar yadda Allah ya ce wa yawma yunfaqu fis-sur fa fazi'a man fis-samawati wa man fil-ardi illa man sha'a Allah. A ranar da za a yi busa a cikin kaho, Allah ya ce duk halittun da suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasai sai sun girgiza, sun razana, sai dai wanda Allah ya so kadai shine zai kasance a cikin aminci. Busa ta biyu shine wato busa da za a yi ta mutuwa, kamar yadda Allah ya ce wa nufika fis-suri fasa'ika man fis-samawati wa man fil-ardi illa man sha'a Allah. Za a yi busa a cikin kaho, ma'ana ayini na alkiyama. Allah ya ce duk halittun da suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasai fasa'ika, Ubangiji ta'ala ya ce za su mutu illa man sha Allah, sai dai wanda Allah ya so. Sannan sai ya ce kuma nufika fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzuru. Sannan za a yi wata busa ta daban, sai ga maka jama'a sun tashi suna kallon menene za a aikata da su, kowa ya kura ido ina za a yi da shi. To shine anan yace walahul mulku, mallakar komai da komai na ga Ubangiji ta'ala, yawma yunfaqu fis-sur, a ranar da ake busa a cikin kaho. Alimul ghaibi shine masalin duk wani abu wanda yake goye wa shahadati da abin da ke bayyane. Wa huwa al-hakimul khabir, shine mai hikima wanda baya aza abu sai a mahallin da ya dace da shi. Al-khabir shine kwararre masani dangane da halayen bayansa, abin da suka aikata da abin da su nan gaba za su aikata, da abin da suka yi a goye da abin da suka bayyana gaba ɗaya. Ubangiji tabaraka ta'ala shine masani, kuma zai sa kauta musu da irin ayyukansu. Wa idh qala ibrahim li abihi azara atattakizu asnama na aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin wa kadhalika nuri ibrahim malakuta samawati wal ardi wal yakuna minal mukinin.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قوم قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وبنجي تعالى كيتشوا وإذا قال إبراهيم لأبيه فمتاننك لابار lokacin da annabi Ibrahimu alaihi salam ya fada ga mahaifinsa da jama'arsa an gane ko ya fada ga mahaifinsa Azara wanda sunan mahaifin shine Azara kamar yanda Allah ya bayyana mana anan an gane ko tare da cewa suna cewa Azara ai ba sunan shi bane ba wai Azara sunan wani gunki ne daga cikin gumakansa gumakan da suke bauta ma wannan dai duk wani tawili ne shine anan ubangiji ta'ala ya bayyana mana sunan mahaifinsa wa idza qala ibrahimu li abihi azara Allah yace ba mutanen ka labarin lokacin da ibrahimu alaihi salam ya fada ga mahaifinsa mai suna azara atattakhizu asnaman aliha yanzu mahaifi yake cewa ya kai baba yanzu ka mai da kuma ka su zaman tu sune allolin ka ma'ana abun bauta domin lafazin aliha jam'i ne na ila al-ilah bi ma'ana al-ma'bud atattakhizu asnaman ay atusayyiru asnaman aliha domin lafazin ittakhadha anan ta'adda ila maf'ulain yakunu bi ma'ana sayyara al-maf'ul al-awwal kina shine asnaman al-maf'ul ath-thani shine alihata shine yace masa atattakhizu asnaman shin yanzu ka mai da gumaka alihatan abun bauta ka dina bautar Allah inni araka wa qaumaka yace lalle ni ina ganin ka ya kai baba kai da jama'ar ka fi zalalin mubin wato kuna cikin bata wanda yake mabayyane batacce babu sama da mutumin da ke sarrafa ibada ga wani ubangiji tabaraka ta'ala kamar yanda Allah yace wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun dan haka anan sai yace inni araka wa qaumaka yace ni ina ganin ka kai da jama'ar ka kuna cikin bata wanda yake mabayyane ubangiji ta'ala yace kenan anan ita nasiha bata kebanta ba cewa shi da zai ma mahaifi ko da ya ga mahaifinsa akan kuskure dole zai masa nasiha kamar yanda Ibrahimu alaihi salam yake gargadin mahaifinsa wanda Allah ya kisanta mana a can wato cikin suratu maryam illa kasancewar nasihar da zaka ma mahaifinka da galgadi ya zamanto a cikin hikima da darjantawa da kimantawa sai yace wa kazalika nuri ibrahima ubangiji ta'ala yace wa kazalika kamar yanda muka nuna muku ayoyin mu Allah yace nuri ibrahima haka muka nuna ma ibrahima malakutas samawati wal ardi wato halittu waɗanda suke na al'ajibba na sammai da ƙasai malakut anan ana nihi kenan wato halittu na ubangiji tabaraka wa ta'ala an gane ku shine yace malakutas samawati wal ardi haka muka nuna ma ibrahimu alaihi salam wato halitta ta sammai da ƙasai wali yakuna minal mukini wato dan ya zamanto daga cikin masu sakankancewa game da alƙawarin anan wasu malamai suka ce me ake nihi da malakutas samawati wal ardi wato ita ce rana da wata da tauraro Allah ya nuna masa wasu abubuwa waɗanda suke na al'ajibba ba dan komai ba ko dan ya kasance daga cikin masu sakankancewa game da alƙawarin ubangiji tabaraka wa ta'ala domin kana ganin wata aya daga cikin ayoyin ubangiji tabaraka wa ta'ala to ne imani ba abin da zai karu illa yake
kamar yadda Allah yake cewa wa iz yake cewa ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yulunukum minal kufari wal yajidu fikum gilba wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin wa idha unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa ammal ladina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Dan haka waɗannan halittu na al'ajabi da Allah ya nuna ma Ibrahim alayhi salam ya nuna masa ne dan ya ƙara sakankancewa game da alƙawarinsa. Falamma janna alayhi al-layl, lokacin da dare yayi ga Ibrahim alayhi salam, ra'a kaukaban, annabi Ibrahim sai ya ga tauraro ya bayyana. Qala sai Ibrahim ya ce, hadha rabbi, shin wannan shine ubangiji na a rayawarku kamar yadda kuke faɗa? Wannan kenan ɗaya daga cikin maganganun da malamai suka tafi dangane da ma'anar wato ita wannan aya, domin fuska kusan kudi ke akwai. Ma'ana wasu malamai suka ce wannan ta hanyar kurayya, abinda baka yarda da shi kana iya nuna ma abokin jayayya cewa ka yarda da shi. An gane ko suka ce anan Ibrahimu alayhi salam wato ya bi mataki ne a sannu dan ya nuna musu wato batansu da cewa abinda suke bauta masa bai dace ba a bauta masa. Me yasa anan da yace da tauraro da dare yayi tauraro ya bayyana, sai yace haza rabbi, yace wannan shine ubangiji na. Falamma afala, a lokacin da tauraro ya bace, ma'ana gari ya waye alfijir ya keto, qala la uhibbul afilin, Ibrahim sai yace musu ai ni bana son duk wasu abubuwan da suke masu fakewa. To yanzu in yana nan na jiya kula da ni, to lokacin da ya bace kuma wa zai kula da ni? Ma'ana ta biyu shine kasancewar Ibrahimu alayhi salam sai ka kaddara kenan adatul istifham, kenan a hadha rabbi, shin yanzu wannan shine ubangiji na kamar yadda kuke fada? An gane ku, wannan kuma kana da shawahid kamar irin fadar ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa afa in mitta fahumul khalidun, shin yanzu in ka mutu fahumul khalidun, a fahumul khalidun shi yanzu su masu dawama ne da fadar Allah subhanahu wa ta'ala? An gane ku, kenan shine anan kenan ma'ana ta biyu, zaka kaddara adat istifham shine al-ali, a hadha rabbi, yanzu wannan shine ubangiji na kamar yadda kuke fada. Fuska ta uku kasancewar Ibrahimu alayhi salam ya ce hadha rabbi, kenan ba sai ka kaddara wato adatul istifham kenan a rayawarku a ganin ku cewa wannan shine wai ubangiji na. Wannan ko yana daidai da fadar ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake cewa zuk innaka antal azizul karim, ubangiji ta'ala yace ka dandana azaba, lalle kai kai ne al aziz, magwaye al karim, wanda yake mai karamci, kenan a rayawarka kamar yadda kake fada, kamar yadda ubangiji ta'ala yake haka ito mana fadar annabi Musa alayhi salam ga Samir, me yace masa? Wanzur ila ilahikal ladhi ughamta alayhi akifan lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Ashahid cha wanzur ila ilahikal ladhi ughamta alayhi akifan, kalli ubangijin naka wanda kenan ka zamanto mai dukufa akan bauta masa. Annabi Musa yace zamu kone shi, sannan zamu sheke tokar shi a cikin teku wato shekarwa. Kaga amma ai ba dan Annabi Musa ya yarda da wannan maraki da Samiri ya kira cewa ubangiji ne, kenan a ganin shi shi yana cewa ubangiji ne, yace to kalli ubangijin naka. Fuska ta hudu malamai suka ce anan akwai wato koye wata kalima, shine kenan me zaka kaddara anan? Falamma ra'ayuna, falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi, ay yaquluna hadha rabbi, kenan sai suke fada suna cewa wannan shine ubangiji na, wannan shine ubangiji na, kenan yaquluna hadha rabbi, suna fada sai an gane kenan qala sai yace yaquluna hadha rabbi, suna cewa wannan shine ubangiji na. Wannan ko daidai yake kamar fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh yarfa'u ibrahimul qawa'ida minal bayti wa isma'il rabbana taqabbal minna, ay yaqula li rabbana taqabbal minna, shi ibrahimu alayhi salam da dan shi isma'il. To shine anan sai yake cewa a hadha rabbi, shi ne wannan shine ubangiji na kamar yadda kuke fada. Falamma afala, lokacin da tauraron nan ya bace alfijir ya keto, qala sai ibrahimu yace da su la uhibbul alloli masu bacewa lokaci zuwa lokaci, ni bana bukatar su, in na fada cikin wata musiba to wa zai kawo mun agaji a lokacin da suka baki?
kenan anan ya kure su sai yace falamma ra alqamara ubangiji ta'ala yace lokacin da yaga wata bazigan yana mai ketowa ma'ana lokacin da yake cikar hasken sa kala sai yace haza rabbi ibrahim alaihi salam yace wannan shine ubangiji na ma'ana lokacin da yaga wata yana kuduwa falamma afala lokacin da wata ya kuye kala sai ibrahim yace da su la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin in har ubangiji na bi shiryar da ni ba zuwa ga wanda ya cancanta na bauta ma yace to wallahi zan zamanto da cikin mutane waɗanda suke batattu falamma ra'a ash-shamsa bazigatan lokacin da yaga rana tana mai hudowa qala hadha rabbi sai yace shin yanzu wannan shine ubangiji na hadha akbar yace wannan ku abu ne wanda yake mai girma in har shine ubangiji na to ubangiji ne wanda yake mai girma an gane ko ma'ana yafi girma akan wadancan kenan tauraro da wata falamma afalat lokacin da rana ta fake qala ya qaumi sai yace ya ku jama'a inni bari'un mimma tushriku ni na raba hanya dangane da duk abin da kuke hada bautar Allah da shi domin waɗannan jama'a a wannan lokaci iya abin da suke bauta ma rana da wata da taurari dan haka Ibrahim alaihi salam yayi mujadala da su ta hanyar da zai kure su shine anan yace inni bari'un mimma tushriku la bani ba duk abin da kuke tarar da bautar ubangiji tabaraka wa ta'ala da shi sai yace inni wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa kusan da cewa ni na fuskantar da fuskata ga ubangijin da ya halicci sammai da kasai hanifan kuma ina mai karkace ma komai ina mai gabatar shi al-hanif shine wanda ya bijire ma komai ya gabaci ubangiji tabaraka wa ta'ala kenan dan haka anan ibrahim ya kafa musu hujja dangane da wanda ya cancanta a bauta masa kenan wanda ya halicci sama da kasa da abin da yake tsakankanin su shi ya cancanta a bauta masa duk wanda baya halatta baya kashewa baya rayawa to mai cancanta ba abota masa dan haka yace inni wajjahtu wajhiya ni na fuskantar da fuskata lillazi ga ubangijin da fadara samawati wal arda hanifa wato ya kage halittar sammai da kasai hanifan ina mai bijire ma komai ina mai gabatar shi wama ana minal mushrikin kuma ni bana tare da mushrikai ma'ana masu hada bautar sa da wani ubangiji ta'ala yace wa hajjahu qawmu wato jama'ar ibrahim alaihi salam sun yi jariya da shi qala sai ibrahim yace da su a to hajjuni fillahi yace yanzu za ku yi gardama da ni fillahi dangane da kadaitar ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada wa kada hadan alhali ubangiji ya shiryar da ni zuwa tafarki wanda yake madaidaici yace wala akhafu ma tushrikuna bihi duk abinda kuke mun barazana da shi na cewa in har ban daina fadar cewa a kadaita ubangiji ta'ala a cikin ibada za ku cutar da ni gunkin ku ya halaka ni ko ya haukata ni ko ya samar da wata musiba game da ni yace to abinda nake so ku sani wala akhafu ma tushrikuna bihi duk wani abu wanda kuke tara bautar Allah da shi duk wani gunkin ku yace wallahi bana tsoron shi illa an yasha rabbi shay'a sanidi kawai abinda zai iya samu na sai abinda ubangiji na yaso an gane ko wannan istisna walaysa muttasilan ba istisna'i bane muttasil ma'ana wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a da yace bana tsoron abinda kuke tara bautar ubangiji ta'ala da shi cewa zai iya cutar da ni ba za ka ce ba sai dai abinda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya so kenan wannan ya nuna cewa shi gunkin kenan zai iya cutar da kai da wani abu alhali cuta da amfani gaba daya abu ne wanda ke hannun Allah kenan anan sai ka maida shi istisna ne mun gadi kenan me za ka kaddara lakin sanidi ba abinda zai same ni sai dai abinda ubangiji tabaraka wa ta'ala ya so ya same ni na musiba wasi'a rabbi kulli shay'in ilma ubangiji na yayi wuce komai ga sani ma'ana ba abin da yake buyuwa gare shi afala ta tazakkaru shin yanzu ba za ku wa'azu ku daina bautar wani shi wa kaifa akafu ma ashrakatu ibrahim yace ta yaya zan ji tsoron abin da kuke tarar da bautar Allah da shi ma'ana yaya zan ji tsoron gumakan ku wala takhafuna annakum ashraktum billahi alhali ku ko ba ku tsoron cewa kun hada bautar Allah da wani malami nan zulbihi alaikum surbana abinda Allah bai saukar muku da wata hujja cewa ya cancanta a bauta masa
dan haka tambaya nake muku fa ayyul fariqaini wace jama'a ce daga cikin jama'un nan guda biyu mu masu kadaita ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada da ku masu bautar wannan sa da mu da ku a haqqul amni wani ne mafi cancanta dangane da samu aminci a duniya da lahira wahum mutan an gane ko in kuntum ta'lamuna in har kun kasance kun san da haka ma'ana mu da muke bauta ma Allah da ku da kuke bauta ma wannan sa da mu da ku wace jama'a ce ta fi cancanta dangane da samun aminci a gobe kiyama ubangiji ta'ala ya ba ku amsa yace allazina amanu ce da su waɗanda suka yi imani suka kadaita ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ibada walam yalbisu imanahum bi ghulm wasu gauraye tauhidinsu wato da zalunci me ake nufi da zalunci anan ita ce shirka ubangiji ta'ala yace ulaika lahumul amru waɗannan su ne suka cancanci aminci a duniya da lahira wa hum muhtadun kuma su ne shiryayyu waɗanda suke kan tafarki wanda yake madaidaici Allah ya tabbatar da mu a cikin sunan za mu dakata da fatan abinda muka faɗa daidai Allah kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك